kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne, kuma duk wanda ya sani yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yakar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada akan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yakan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai kaddara ya riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ne a dalilina. Ina mai bawa daukashin al'umma hakuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Dan Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri, mu dinga yi wa juna adalci. Dan Allah, na gode.